kameraman ne shi TC kuma me yake a wai ana san karhi gare ku abu na tahowa ke haka tsoron shi kote yake tahowa kote ma shi ma tsoron shi haji da yauri ya ki tasowa ne asirin ne ya kai karo asirin ya haushe da kyau ha habibun nan da tashe yake yi ko ka sallah karama hausa da ya haushe da kyau ha wallahi yawa